Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Wace ce? Shin wai yar Mallam din ce? Yawa sunu? Ya kai ne, ya gidan? Ni ko akwai wata ɗan tambaya da nake so na yi. Ina ji. Rima wai da gaske kina so na? Wace irin tambaya ce da za ka Kawai ki faɗa min. Idan kina so na, kuma ki faɗa min idan ba kiya so na. Idan har kai kana so na, ni ma ina son ka. Amma ba zan taɓa tilasta maka kai ba, saboda ba ni da wata gasa. Wata. Kukan da kike yi? Kukan da kike yi? Ya nake jin kukan ta haka? Wani ba abu da ne. Me ka mata? Wallahi babu abin da ne mata. Kawai muna magana ne kawai ta fashe da kuka. Baka mata komai ba sai ta kama kuka? Saboda ita ne ta fi kowa yawan hawaye? Wallahi kuma babu abin. Ɗata, me miki? Faɗa min. Kar ki ji tsoron idan zai faɗa min me miki? Kuma ba abin da ya ce. Kawai cewa ina so na kuma alkawarin sai ya aure ni shi ne kawai sani. Yanzu don wannan magana shi ne ɗata kike kuka? Ai wallahi na aza wani abu ne mai yayi. To ai wannan ni ina ganin abin farin ciki ne. Sai a yi insha Allah. Da Adam, Allah ya muka Allah ya muka na bari mu farko amma ki shiru kin ji ki san ka ki shiru kin ji ko
bari shiga ciki. Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi? Gaskiya ga nan ba ta da mutunci. Yaushe nace ina son ki? Kawai fa tambaya ma nake dan ki ce min a'a ba kya sona. Gaskiya wannan yare munafuka ce. Wallahi munafuka ce. Lallai Salmat kin yi gaskiya. Allah, ya Allah ka taimake ni. Ka tsare ni ga abin da ya tunkaro ni. Domin wannan yarinyar za ta iya aikata komai a kaina. Sannunka da huta. Adam, ka yi haƙuri da abin da ya faru ce. Na yi haka ne don na kubutar da kai daga wajen Umma. Domin na san kana da wacce kake so. Ƙwarai kuwa, ina da wacce nake so. Amma zuwan ki ya lalata komai. Domin a halin yanzu, Umma babu wacce take so na aure sai ki. Ana dara ga dare yayi, ya za. Amma ina son ka sani, daga ni har ita, babu wacce za ka aura daga ciki. Babu wacce zan aure. Domin aljanariya ma tana raye. Liyama. Wace ce aljanariya ma? Akwai ayar tambaya. Wace ce aljanariya? Wannan tambaya ce. Da ɗauki lokaci ina tambayan kai. Kuma ina tambayan kawo da Umma. Amma na kasa samun amsa. Amma da alamu, kina da wata masaniya da bai da ita. Ba ni da masaniya a kai. Ni ma ranar ne na shigo, na ji Umma tana waya da yaya, kuma ina jin tana ambatar sunanta. Tabbas, da akwai abin da Umma da kawo suke koya. Da sannu zan bincika. Lallai da akwai wani da sirri a wannan abu. Wani ne yaya? Kawuna ne, wanda na yi gidan autarsa. Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi? Ni na rasa gane irin wannan abin. Ta yaya aka yi ya Bashir ya mutu lokaci ɗaya haka? Kuma wace ce aljanariya ma? Da akwai abin da kawo da Umma suke ɓoye mu. Amma babu komai, da sannu zan binciko wace ce aljanariya ma. Sannan kuma zan binciko menene silar mutuwar yaya Bashir. Sa'an nan kuma zan binciko ta yaya aka yi yaya Bashir ya zama ɗan uwana.
wannan shine abin da ya kamata na fara yi, domin har yanzu a kokonto nake. Yar malam ko yar aljan. Na wani ku? Lafiya kana. Mun same ku lafiya. A lafiya kana. Daga ina ka fito? Ni daga lafiya ne. Lafiyan bari da nake jin sunanta din nan? Kwarai fa. Daga wajen kake? Kai. Sannu da tafi. Yawa. Me ke tafi da kai ne? To. Wato dalilin zuwa na nan akwai wani labari ko in ce tambayoyi da nake buƙatar nema su kuma ina buƙatar amsoshin su. Ka zo dan gaba. Sunanka? Sunana Adam, sunan kuma mahaifiyata Hajiya. Alhamdulillah. Ka zo dan gaba. Biri ya yi kama da mutum. Mahaifinka ne, Alhaji da Hajiya. Lokacin da ike neman ta, an ɗaura aurensa. Muna ɗaya daga cikin wanda suka an samu cikinka. Ta haihu, ni ne ya kira ni maka huɗu. Ranar suna mun sake shaida saboda tsaban arzikin da mahaifinka ke da shi, rago yanka. An ci an sha an kuma ji daɗi. Gaskiya na ji daɗi sosai da samun wannan labarin. Haka yake. Saboda baya zuciyata cikin kike da shi tsananin yawa. To madam. Baba sai kuma tambaya ne. Allah sa ni sai. Akwai yayana, yaya Bashir, wanda ya riga mu zuwa gidan gaskiya. Sai dai ina tunanin cewa mutum yaya Bashir da akwai annan wata wadda ake karanta a kinariya. Ina son na samu cikakken bayani. Gaskiya lokacin da aljanariya mata shiga wannan gari bana, sai da na dawo sai ina jin labarinta aka ce aljanariya mata a gane ko? Amma to ku sani ita rayuwa sai a hankali. Yau kana da shi ne, gobe ba ka da shi. Duk abin da ka mallaka da kake tunƙaho da shi sai wata rana ba kai ne ba. Yau lafiya ne, gobe ba lafiya. Saboda haka abin da zan ce muku
shi ne ku yi taka tsantsan da duniya. Ku yi zaman haƙuri da junanku. Ina fatan kun gane. Domin duniyar nan ba komai ba ne ba. Ba komai ba ne. Kuma abu ne wanda irin wannan abu ne wanda muke ina annabawa. Nace ina annabawa. Ina masu kuɗin duniya na da. Kai ne yanzu ɗin ma wa'yansu su ina suke. Shugabanninmu wa'yanda muka zauna da su da su ne ake tunkawo da su yau ina suke. To abin da zan ce muku kenan. Dan Allah, dan Allah, ku zama ‘yan uwan juna, ku yi haƙuri da juna. Domin ta haka ne za ku samu ainihin natsuwa tsakaninku. A zauna a rabu lafiya. Alhaji lafiya kuwa wannan irin nasiha da kake yi na yau, ko da yake da yana da kyau a koda yaushe ka riƙa samun lokaci kana nuna wannan irin gari. Amma ni ga yanayin alamu nasihanka na yau ta ɗan canza mu. In dai da lafiya, yaya mutum zai ringa mana surutai kamar Aminu Samani Iliya ya ce kewa? Ce na lura kina da matsala. A gaskiya kina da matsala. Ta yaya za ki dubi fuskata? Har ki ce kina muzanta ma abokina? Ko din ni ba kya rage mishi ba? Wallahi kina da matsala. Na lura da haka. Alhaji, wai ko su Malam Iliya su suke da daraja a wannan gari? Haba, Hajiya, ke ko da yaushe duk lokacin da aka zauna za a yi magana na fahimta sai kin kawo wani rudani a ciki. Me yasa kike yin haka? Haba, komai ki riƙa gyarawa mana. A lura da duniya. An zo wajen kafin ka ce da ni juya ba ni da amfani a wurinka. Sannu Alhaji Uban Bashir. Sannu Uwan Bashir da Kalilu dan Alhaji Kasi. A lura da duniya. Oh. Na ji kashi. So Har kamar fita za ka yi. so nake da je na ga Malam Iliya. Za ka je ka ga aminin ka. Sun na kwana biyu ne ba sashen. Da kuma shanin ki da malaman. An ce su ne magadan annabawa. Haka ne. Yawar haka ya kamata ku je musu. Don Gaisa. Ka ce dai yau je za ku je ku sha hira. yau ba ki sani. In ka tafi nima sai ka isa min da na gaisuwa. Tafi. Karti. Ja. Urukayya. Abin da ke da duk lokacin da zan je gidan da To ni ma ba dole ka isa min da na sabon ba. To shi ke. Ka ce ina gaishe ya ba ka dubun gaisuwa kafin nima in samu. To shi ke. Tunda yau ku na ku hiran ne ya kama to mu Allah ya da nima zan samu. Mu je mu dan tattauna da ita. Na tuna. Ya labarin wannan ya? Bashir? To mun yi waya da shi dai ya ce min in dai sun kammala a satin nan zai shi. Wato dai bai gama jarabawa ba kenan. Ya ce min in dai sun gama sun kammala abin da suke cikin satin nan zai shigo abinci. Ko ke kin san irin shirin da ake.
domin sai ya dawo sai ya zo ne tukuna nake dan samu na lasa. Da zai dawo da shi lafiya. Da wata shawara. Na me? Bari mu bar abin da sai Ka bari kuma? domin ina da ayyuka ne da yawa. Ka riga ka sa niyya. Wannan tafiyan aikin lada ne. Kai ka san mutum ya ziyarci mutum. Ka san irin ladan da yake ciki. Kuma ka ɗauki niyyanka mai kyau kuma ka dawo ka ce kuma za ka bari. Da dai ka daure ka tafi. To amma kuma shi kin san cewa in na je wurin nan ba zan samu dama in tashi da wuri. A'a. Sai gobe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kada zuwa nan gidan ku. Ga wajen zama nan. Wallahi kamata ya yi wannan jikin na ka je asibiti don neman magani. Don kullum taron nan ci gaba yake. Don kai ya zo ya kwantar da kai. Wallahi na sha magani. Na gwada magani iri-iri. Na sha wannan, na sha wancan. Amma yanzu kaga har yanzu wa ya sani ba. Kar ka faɗa haka a yaji. Don ka sani ranar cuta ba mutuwa ba ce. Tun dama na biyo maƙotanku ne. In zan je kenan shi ne na ce to bari biyo nan ka san har sha'aninku na malamai. An ce ku ne magadan annabawa. Dole ne mu biyo mu dan muku mu dan gaishe ku. Allah ya saka. Zama amma Bashir, duk abin da kake yi don Allah nan annabi kai kokari ka gaggauta zuwa. Wallahi babanka jiki fa ya matsa. Babanka yana cikin wani hali Bashir wallahi. Duk abin da kake yi ka bari ka zo. Sannu Alhaji. Sannu Alhaji. Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Alhaji na shiga uku, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.